lokaci yan talaka ne tare da AMB ne. Lokaci ne lallai ku lokaci ne, kowa da nashi muna daban ne. masu damu Allah ya sa su gane, kama da wane ai ka gabata wane. mai shuka shari Allah ya sa ya gane, in ya shuka kairi mu ma mu zo mu jone. Lokaci a hankali za mu tadda shi. lokaci ne da lokaci ake sallah. Yau ga today. malan da bulala in dan ware buri kullum ka ce hamdulillah. Ilahu ya baka daure ka ce ka gode, don kuma ya amsa nan ma ka ce ka gode. in kudirin ka zai cika ka zamo abun fada, wasu kan ka si fada, wasu kan su dinga kare ka. Lokaci ne Purchase your tracks today. rayuwa idan ka duba ta a ciki babu komai, sai kalubale tari mai noma ka maimai. in ka yi haƙuri bisa kan komai za kira ka jirmai, ka rike addu'a ka kama sallah komai zai yi daidai. da lokaci yayi komai za ya zama labari. Lokaci ne Purchase your tracks today. lokaci a hankali za mu tadda shi. lokaci lokaci a hankali za mu tadda shi. lokaci ne suka aje kake dauka, sai an yi ruwa akan shuka. Kai ne ka tsaya ga Allah san kar ka biye wa mai shirka. Dan Allah ina gananan mawaka, ga shawara Allah sa ku dauka. Mu bar raini ga manyan mawaka, mu haɗe kai mu bar dauka. Mai addu'a Allah za ya karba, da hakan ne mu za mu yi dace. Lokaci ne Allah ke da zamani, muna cikin lokaci. kowa rabarsa za ya ci, mai haƙuri mawadaci. ka dinga duba bayanka, ka bar duba na samanka. to ka nemi kowa da alkhairi, Allahu zai taimake ka. lokaci ne lokaci a hankali za mu tadda shi.